Wani ina son farin cikinka. Ni ma ina son farin cikin ki Samira. To ai baka nuna min yadda zan ji daɗi in yi farin ciki. Na sama miki katafaren gida, dubi duk abin da ke ciki, na cika miki shi da kaya na alatu duk kina zaune. Sutura sai wacce kike so ki saka. Duk wannan bai ishe ki ba. You're my world. You're my dream. You're my everything. Irin wannan abin da ake a gidanka shi nake nema a gidana a Ikilima ta dinga yi. Kannywood Movie Hope. No kuma da sabre. Ko ne mixing colors? Shut up, you idiot! Get out! Samira! Shiryawar shirin Amina Adam. Aure ba abun wasa bane. Ko an ga miki aure wasan kwaikwayo ne? Ko kuma irin abin da ke gani a cikin fina-finai ne ko ke karantawa a littafi? Samira, this is reality, not fiction. Bada umarni Ahmad Bifa. Da na sani.